Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a sabon bidiyo na market review da kuma trade breakdown. So yanzu kamar yadda kuke gani muna kan Euro USD ne. So bari yi breaking down trade ɗin da na ɗauka ranar Monday, which is the first trade I took on Monday, wanda it was a winner. So let me break down what happened during this trade da kuma dalilin da yasa na ɗauki trade ɗin. So idan kuka duba, bari in fara pointing ɗinku to this place. Akwai gap, opening gap da kasuwa ya yi making anan, huge gap mai ƙarfi sosai da kasuwa ya yi making anan. So wannan gap ɗin, it is expected that the market has to fill the gap. It is expected gap ɗin kasuwa ya zo ya filling ɗinsa. So this gap is expected to be filled either that day, ranar Monday kenan, ko kuma zuwa ranar Tuesday. This is the expectation. So da na zo na buɗe wannan ɗina, chart ɗina, which normally kamar yadda dama na faɗa muku yanzu entry na yawanci ina executing ɗinsu ne by 9 ne. Yanzu yawanci smart money suke focusing akan kasuwan, so sun daina focusing akan kasuwan pre-London. Don saboda kun san ina trading London session. Sometimes I trade London session, sometimes I trade New York session. Sometimes I hold my trade daga London har ya zuwa New York. So abinda na gani anan, ina buɗewa by 9, what I noticed is first, na yi noticing wannan abu. First, na yi noticing kasuwa ya yi ranging anan. Meaning mun samu menene? Accumulation anan. This is an accumulated order. Na zo na yi marking wannan equal loss inda kasuwa ya making. I was expecting the market to come back and clear the equal loss kafin maybe mu ci gaba da pushing. So sai na sa pending order na anan in the beginning. Da na sa pending order na anan, then I was expecting the market to come back to that pending order, clear it and then move. But then sai na sake wani tunani. Na ce because of the strength na gap ɗin da kasuwa ya yi making, ƙarfin movement da kasuwa ya yi making, ya yi pushing downward, there is low probability na kan cewa kasuwa zai dawo ya clear the liquidity sannan ya ci gaba da moving. So then na ci gaba da observing kasuwa, sai na notice lokacin da kasuwa ya dawo zai yi dipping into this order block. Na treating this as an order block, ko kuma I can call it a rejection block. Yes, a rejection block at this point. Sai na targeting ɗinsa a wajen, na sa pending order na, stop loss ɗina ƙasan loss, equal loss ɗin nan, saboda there is no likelihood of the market going back there considering the bullishness inda yake shigowa kasuwa. Put my pending order here, got activated and we move straight to the TP. Kasuwa ya tafi ya yi hitting TP na. Wanda wannan trade ɗin, I was risking 20 pips to make 90 pips. Meaning ina making risk to reward ratio na 1 to 4.43 risk to reward ratio. And it was very, very, very good, very profitable. So kamar yadda kuke gani, da kasuwa ya dawo ya yi closing gap ɗin anan. Observe, yana closing ɗinsa immediately ya yi rejecting, ya sake komawa for the second time to the gap, and the market rejected and then pushed. Ya yi pushing, dama condition ɗin ba wai zai yi closing ya yi dropping ba ne. No, there is high probability zai yi closing ɗinsa ya yi dancing around the closing of the gap sannan ya ci gaba da wannan. Wanda na yi magana a previous videos ɗina, na yi magana akan wannan gap ɗin. What do I call it? Okay, ban yi magana akan wannan gap ɗin ba, but na yi magana akan something similar to these gaps. Irin gaps ɗin da muke samu irin wayannan suna zuwa in different forms. Fair value gap, akwai volume imbalance, and this wannan kuma opening gap ne.
opening gap yawanci ana samun sa ne on Mondays, lokacin da aka samu wani high impact news during the weekends, sai a bude da gap because the market is closed, so ba za a samu candle da zai representing downward movement din ba, so because of that sai kasuwa ya bar gap. So this is my first trade din da na dauka. So second trade dina da na dauka, which is on Wednesday, I think, yes, on Wednesday, na yi taking second trade dina, which was a loser. Shi kuma abin da ya faru, na yi marking a nan. Let me go back to the time frame. I think it should be 4-hour time frame. Saboda kamar yadda na faɗa muku a 4-hour ne nake marking PDRS ina, sai in zo in yi executing order na a 15-minute time frame. Okay, so ba 4-hour ne yake, maybe a 1-hour ne. I think it should be in 1 hour. A 1 hour ne. So a nan, okay, wannan point inda kasuwa yake kai previous fair value gap ne wanda already kasuwa ya filling ɗinsa. I think ban yi deleting ɗinsa ba. But then let me go back to the 15-minute time frame. I think abin da na yi marking a gurin nan is on the 15-minute. Yes, it's on the 15-minute. No, ba 15-minute bane. Sorry, previous wannan ne. So let's not pay attention to this level. Abunda entry na kawai da na yi using a nan, kamar yadda dama na faɗa muku yanzu, yana using accumulation, manipulation and distribution ne. So abin da ya faru a nan, lokacin da na buɗe chart ɗina by 9 da na duba kasuwa, na ga kasuwa ya accumulating orders a nan. At this point, this is the range I considered. Sorry, ga accumulated order na a orders in a nan, sannan this was the manipulation. So I consider this as the manipulation. Saboda dama na ce muku strong manipulation means you can go heavy in the market. So this was the strong manipulation I was looking for, and the market gave me the manipulation. Na executing order na a nan, expecting the market to drop. But kasuwa ya ci gaba da pushing, ya yi taking stop loss dina, kamar yadda kuke gani. From there, ya ci gaba da dropping, but I'm happy because I was right in this trade. It's just I was right at the wrong time. So entry now was somehow early, even though na executing this based on time frame ina, time in da nake executing trades ina. But then it was a loser nonetheless, but I'm happy that I was right in the market. So kamar yadda kuke gani, kasuwa ya ci gaba da dropping, but bai zo TP level din ba. Ranan that's on Thursday, ya ci gaba da dropping because after this trade na ce ba zan yi trading ba sai NFP, sai ranar NFP, which is on Friday. So I didn't trade on Thursday. Sai ranar Friday, perfect example of our accumulation. This was the accumulated order. Kasuwa ya accumulation a nan because I know the institutional order flow is bearish. So this was the accumulation. I did not consider this as the manipulation, nor this. So kasuwa ya yi accumulating a nan, and this was the strong manipulation I was looking for. Strong manipulation happened here. Idan kuka duba ya yi clearing wannan hiding. So let me show it to you clearly using wannan abu. Idan kuka duba ya yi manipulation ne, an samu manipulation. So a daidai kan wannan ne, a daidai kan liquidity zone ne na yi placing order na, and then the market manipulated, took me in, pushed. Wannan candle din da kuka ga, wannan wick din da kasuwa ya sake komawa sama during NFP ne, ya koma closer to my SL level, sannan ya yi trending downward to my TP level. Kuma a nan idan kuka duba a group, lokacin da kasuwa ya yi pushing towards here, kafin NFP na ce na yi moving SL dina to break even. But then considering yadda NFP yake, then I move my stop loss back to where it was. Saboda na san akwai possibility during NFP kasuwa ya pushing, saboda already ya yi clearing wayannan liquidities inda suke nan. So akwai high likelihood during NFP kasuwa ya sake pushing saboda ya clearing wannan liquidity kafin ya pushing kasa. And that is exactly what happened. Kasuwa ya sake komawa and then push down. Hopefully bai taking order na ba, ya dawo ya taking TP level ina.
So okay, na manta wannan trade din I was risking, na manta ban bada risk to wannan ɗina ba. A trade din I was risking 27 pips, which is one of the highest wannan da na risking. 27 pips saboda in yi catching 70 pips. So that was what I was risking and the market took it off. So daga nan trade din da ya tafi a direction dina, so ina making 1 to 2 risk to reward ratio. A wannan trade din ina risking 20 pips, 20.8 pips saboda in yi catching 63 pips. So risk to reward ratio na 1 to 3.5 risk to reward ratio, wanda kasuwa ya tafi a direction dina ya yi taking TP level dina. So all together idan aka yi minus in wancan 63 da na yi making a wannan, that will leave me with let's say 30 ne ma na yi losing a can. That will leave me with 30 pips plus wancan 19. I make about 120 pips a iya euro kaɗai. So the next pair da na yi trading shine GU, kamar yadda kuke sani a trading euro da GU at the same time. GU, so GU ne ya kwafsa mini a satin nan. Though Monday was profitable, but other days da na shiga GU it was a complete disaster. So the same thing that happened in euro is what happened in GU in terms of yadda na nemi entry na. So lokacin da na buɗe chart already kasuwa ya fara making move upward move a nan. So already there is nothing like accumulation, manipulation, distribution. This was how the market was moving. But then abin da ya faru shine idan kuka duba GU babu gap ɗin da ya buɗe in euro, babu opening gap ɗin can. So abin da ya faru shine yanda na nemi entry na a GU, though na san dama kasuwa zai ci gaba da pushing. So yanda na nemi entry na a GU, the first thing I did shine na ɗauko Fibonacci retracement ɗina. So let's go to Fibonacci retracement. As you can see, neman entries will vary based on condition ɗin da mutum ya samu kasuwa. Na ɗauki Fibonacci retracement ɗina, na ɗauki wannan candle ɗin saboda wannan gurin me aka samu? An samu displacement to the downside, an samu strong bearish candle ɗin da we can use it to measure where the market will move. So daga nan na maka saman candle ɗin zuwa ƙasansa. Not the wick, only the body. Na yi focusing akan body na candle ɗin ne kaɗai. So this was the Fibonacci. So idan kuka duba 50% na Fibonacci level ɗina, which is this, a wajen ne na zana layi na, which means I'm expecting the market at minimum ya yi feeling 50% of move ɗin nan. 50% which is ya yi feeling ɗinsa. And at that time kasuwan yana nan. So already bai fara ma moving towards, bai fara shiga cikin wannan ɗina ba, bai fara shiga cikin body na candle ɗina ba. It's still on the wicks. So from there na maka 50% ɗina. Let me remove the Fibonacci. Na maka 50% ɗina which is there, and then my entry level sai na duba sai na duba fair value gap. Idan kuka duba wannan candle ɗin da kasuwa ya yi forming a nan. So let me zoom in saboda ku gan shi da kyau. Idan kuka duba a nan wannan candle ɗin da kasuwa ya yi forming, an samu huge displacement higher wanda ya yi clearing liquidities da suke nan, but akwai extra liquidity a nan. Though in GU in the beginning I was expecting the market to push down first kamar yadda nake expecting a euro, but then I was looking at this move na ce to okay, based on how the market moves here, it is highly unlikely for the market to push down again. So the likelihood is for the market to push up. So na duba wannan candle ɗin fair value gap
na maka fair value gap ɗinsa opening closing na yi placing entry na akan closing ne, and this is what happened. Kasuwa ya zo yi activating ɗina immediately we started moving and the market moved ya yi taking TP level ɗina. So a wannan trade ɗin I was targeting 1 to 3 risk to reward ratio. So ina targeting 60 pips, ina risking 18 pips. In kuka lura GU, I'm always risking less and less and less. So ina risking 18 pips. And the market went in my way and I make what? 60 pips. Which is a very, very good trade and very profitable trade. So daga nan, I think ban sake shiga GU ba sai ranar Thursday shi ma. Sai ranar Thursday akwai trades in da suke nan da I think okay, yes. So this is what happened ranar Thursday. Exactly yanda na nemi entries dina a euro after looking at this, na dubi this as an accumulation, this as the manipulation, and then this wannan candle weak ɗinsa. This is the manipulation. I was expecting the market to drop. Na sa TP level ina kasan wannan liquidity level ɗin, but the market pushed. Yayi taking TP SL ɗina. Then sai na ce okay, after taking the SL I think the market will continue moving down. Sai na sake taking re-entry anan. Na sake neman wani entry anan and the market took my SL again, then consolidated a little bit and then pushed downward bai sake komawa SL ɗina ba, ya ci gaba da pushing har ya zo TP level ɗina. So kamar yadda kuke gani, those two trades were losers. First trade I was risking 20 pips, second trade I was risking 18 pips. So altogether in trading I was risking somewhere around 40 pips max at maximum. 40 pips. In aka yi subtracting 40 daga 16 can, we are still left with what? 20 pips. So we are still left with 20 pips in GU. Then again aka zo ranar NFP na duba yanda na yi executing na euro, same way na yi executing GU, accumulation, manipulation and distribution. Na nemi entry na anan. The market started pushing during NFP, ya koma ya yi taking SL ɗina, sannan ya ci gaba da pushing downward wanda shi bai yi taking ma TP ɗin ba. So it was just pushing downward. So this was how the trade went. So a wannan trade ɗin na yi losing 27 pips. So altogether trades inda na yi losing a GU, na yi losing trade guda 3, na yi winning guda 1, and overall negative, I was negative 7 pips, just 7 pips na yi losing a GU a satin da ya wuce. So wayannan su ne trades inda na ɗauka a PS inda na yi trading. Sai kuma bari in duba overall analysis ɗinmu in ga if there is need for me to make commentary akan analysis inda nake ganin kasuwan za ta yi moving. I think still we are still bearish. Har yanzu ba mu yi clearing sell side liquidity na weekly time frame ɗinmu ba. So I still expect the market to continue being bearish. So ina expecting next week we should go bearish until we clear that liquidity level. Maybe hopefully next week ko kuma a week after, tunda already yanzu an saki NFP. I think next week we should have CPI. So for GU I'm expecting bearish. Then for euro still, as you know, euro da GU tafiyansu ɗaya. So euro har yanzu dai ba mu zo muka yi feeling fair value gap ɗinmu ba ko kuma inverted fair value gap ɗinmu. Har yanzu kasuwa bai zo ya yi wannan ɗinsa ba. But amma a euro abinda nake gani first, idan kuka duba euro, kasuwa ya bar volume imbalance anan. Volume imbalance. So I expect the market to push up a little bit to that volume imbalance before we push down. So wannan shine
abin da nake gani a euro. Then other pairs bari mu gani. Other pairs like GBPJPY, GBPJPY, GBPJPY kamar yadda dama na ce muku har yanzu target ɗin is still this sell side liquidity, daily sell side liquidity da yake nan, and the market is reaching towards there. Sai USD CHF idan kuka duba shi ma har yanzu dai buy side liquidity da muka sa a nan har yanzu kasuwa bai yi clearing ɗinsa ba, but is closer to it. So we expect next week, we expect a bullish market that will clear it before maybe we'll start wannan. Gurin is a very very strong resistance level. So daga shi kuma sai I think these are all the pairs da nake wannan. So bari in ɗan bada small commentary ko da kaɗan ne akan BTC ga masu trading BTC. BTC, I think for BTC we need to drop a little bit, maybe mu yi feeling wannan fair value gap ɗin ko kuma kasuwa ya dawo ya yi retesting wannan high ɗin. So I'm expecting BTC to come around 73,550 maybe, kafin maybe mu ci gaba da pushing. I don't see BTC moving higher, though wannan zai iya serving as an accumulation and then the market will move higher, but I don't see that happening very much. I think we need to push a little bit low.